kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa. Abokina, na jinka. ai na shiga santa na gama na ga wannan yaron mutsiyacin yaron nan. Na so in ci uwarsa, wallahi na so in ci uwarsa a gurin nan. Ai da ka sani ka kira ni a waya. Ka san me yasa na kyale shi? Saboda muna tare da abun nan kai ma ka har ila yau gwamnati na ƙara tunatar da jama'a game da dinaran da ake nema cewa duk wanda ya kawo shi za a ba shi tukuici mai tsoka. Kutuma durin ƙwarnar kai ya dole mu tashi. kai yi sai na rasa ma me zan ce. Akwai kwari a boda dole mu tashi. Mu tashi. Dole mu tashi. Hakan ba zama za mu ba gaskiya. Gaskiya duk inda dinaran na yake sai na nemo shi, sai na koma India na karo tsani. Kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa. Za. Yanzu duk yanda za a yi mu je mu samu abin da za mu dinga kare kanmu. Ai dole ma mafita za ka kawo kai. Shine ko ba ka ne. Kawo mana mafita kawai. Na san wani mutumi a can abin nan, can wajen hayin kaya ake cewa gurin. Na san za mu Kai mutumin nan abin da ba da gaske ka dauke. Wannan gurin ba ya zai na. Iya wuya abin nan muka samu shi. ai sai mun samu An yi kuɗi ne. Mun yi kuɗi. ni da zan bar Najeriya. Jikokin ka ma sun yi har mun ta da kafa bana. har mun ta da kafa bana. Mu ce mu je. Da za mu ji wannan. Kauna lamba ɗaya, so shani na zuciya mai saka firgici. Ruwan zuma na sha, ƙauna lamba ɗaya, so sha'ani na zuciya mai saka firgici. Kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa. Kai, ku dakata. Mutumin nan fa agun nan yake. Dama na gaya ma ba lallai ka gane. To yanzu me mafita? Duk yanda za a yi sai mun lalubo mutumin nan. Saboda haka mu ci gaba da tafiya. To haka ne kun je. Kamar da wasa, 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 kamar da wasa. Ni fa na gaji. Sabgan nan fa ba dole bace ba. Hawa mutumin nan a nan gurin fa yake. Ka tabbata ne? Wai ga ma a gurin ma. Ka tabbata? Ga ma a gurin. Hawa ba gashi na ga muku ba waje ya fara canza. Ba gashi nan ba. Ku zo mu garasa. Ku zo mu garasa. Nan kasan gidan nan duka a ciki. Kai! Duhu! Dundum, Duhu! dundum. Shuru ba. Ya mun sani. Ko ba nan bane. Ba wannan bane ba kamar kuke ba? Shine. Ba kamar wannan bane? Shine. To kuma an gama. Ga abin da kake inda gurin da kuma wannan ba akwai yaran gurin. Ko me? Ko wannan abu a nan gurin ko me? To yanzu ne kuke zo ayi. Mu yanzu wannan abin muke son mallaka. Ku mallaka? Eh. Aiki ja. Amma gurin ba aikin ba ja bane. Za mu ba ku taimako. Wannan abun ina sha nono a wani ƙauye ko kiya. Gurin ba ya zama gari yanzu. Asalin abun na aljanu ne.
turawa suka shigo domin sace shi. Gwamnatin ƙasar ta ce ba ta yadda ba. Ta tura karu da suka za a kama suka aji sau gudu. Sai wani tsoho ya je gona yana aiki ya tsinci abin yana a gurin yanzu shanono ƙoƙiya. In ka je gurin mutumin ya mutu akwai yansu guda biyu. Abin yana da hannun ɗaya daga cikin yansa. Da haka zan ba ku taimako yanzu. Kun ga wannan layas zan ba ku ita. Kamar na faɗa muku in ku je shanono ƙoƙiya. Wannan layas za ta taimake ku wajen gano ina abin za ta muku alamu na gano abin. Sannan abin shi kansa kwaɗar a jikinsa. In ko rike mana. Gama rike. In ko rike gama. Gama. Rike gama. Me za baka? Ba ma karɓa kuɗi. Sakin ya yi. Ta kuɗi. Duhu. Dindin. ne ina zuwa ne. Mun kwata muka zo mana. Na san da zo. Kamar ya san da zo mu, sai ya san da zo mu za ka kai mu gurin sa. A to sa ina zuwa. A tajin wa za ka yi. Ba wani abu da na samu. Ba abin ba da sai dai mun ji a ba mu. Wannan me ina zuwa. Shinka. Ina jiran ka ba, kakkashin yawo ba kai ne. Sarara sai ka. Gida gara kai. Ba su ne suka zo neman mai gida. Gaskiya ya latsa. Gaskiya ta latsa. A ce dan za mu je gurin shi mu caje. Za mu je gurin ogansa ne. Dan lakata mu ko ne saboda ya za a ce kullun ya ne ba ka zuwa wajen sa ne wai kai. Ina zuwa mana. Amma sai na lakata mu. Saka wane washi wancan haran. Ya ce mu karasa kenan. Ai ya san mu. Kamar da wasa, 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 kamar da wasa. Kamar da wasa, kamar da wasa. Daga dai ya aka yi. Za mu gida kalau ba. Ya aka yi. Za mu gida dai ga munan. Ya aka yi na ganka da wasu baɗin fuska. A wayan na yado gida ne mai gida. Kada so ku zauna mana. Mai gida, sai muna son wannan abubuwan ne, za mu ɗan je wani abu ne a jirgin wani abu ya dan bata ne ana ce mai dinari shi ne nake so a dan dama da mu muka samu namu kai ma za a kasa ya gama To yanzu ya kuke so a yi? so muke gaba mu ko guda biyu da aka samu haka amma zuwa
ko zuwa litinin ta sama za mu dawo dan karɓi ko wata ce saboda ka san ni kaina yara na suna can na bar su kawai saboda ba na so na shigar da kowa harkar nan ne mai gida. Amma ai ka san matsalar ko ba na son matsala. Ba ka da damuwa mai gida. Ba matsala amma fa kun san ni ba na son a zuwa da ba na son matsala ko ya take. Mai gida ba za a samu matsala ba ai ba wani kawai za dai matsala mu a gurin mu. Dole sai kun kasance masu kulawa. Ba za mu san kai baka da matsala. Kakka da ba wata matsala. Akwai guda biyu a sabu. Akwai guda biyu yanzu. Ba mu samu uku ba kenan. Ba za ku samu uku ba saboda bar da yayi tafiya na dan tura shi wani aiki ne. Shi kenan in ya dawo yin sai a neman muntawa ko sai ku rike guda biyu. Gaskiya ne wannan ka san akwai ma wasu yara na su ma ina so dan dama da su amma ba kowa nake so harkar nan ya shiga saboda kaga ita wannan harka akwai sirri ce aminci yawwa harkar sirri ce gaskiya ma to ba mu biyin ga zamu sai mu dan mu koma gidan kawai tofe da ita ba amma ban na ga wa in da abubuwan nan sun fado mai gida kai ma a huta haka da mai gida boye wala ba ma so za mu kula wallahi za mu kula yanzu sai litinin ta sama za mu dawo shi kansa ka san maganin din ba isan mu ba za mu dan dawo a dan kara mana wani gida mun za mu ware fa sai sa shi mai zuwa insha Allah za ka ji a kula da kiyaye suna nan suna bin mutane ta koyi. Me gida wa'yan ga mutanen da sun ka taho halan daga ina suke? Yaro na ne, yara na ne ai. Wa'yan ga? Yara na ne shi wannan yaro na ne, kar ku damu zan muku bayani yadda abu ne. Amma na ga tun da ya dawo dole a kula da kai, kar ku damu. Ni fa uga wallahi ko da hannu kullaci gayin nan saboda gaba ɗaya da suka zo gurin nan ni da ban yarda da su. Wa'yan ga mutanen ba abin ba amana ba ne wallahi. Awa ni ga tunani tun a farko na samu su je su kwaso ma wani rigima. A wannan ba mu za su zo su sa matsala farko sun yi abin da aka zo ba ji daɗi ba kaga san hali na duk zai kiyaye wannan abubuwan ba abin da zai farkon haɗuwar ku sun zo sun bata da kai kuma yanzu sun kuma dawo ma akwai abin da suke nema a gurin kowa ce da shirin sa kasa ni zan gano gaskiya zan gano shi ne amma oga fa naji suna wata magana ya kamata a ce mi gaggawar sanar da barde tunda naji suna magana karuwa ne a harkar nan da za a yi to ai ba mu san inda sun ka tafi ba yanzu to ai za su kuma dawowa in suka ƙara dawowa ba sai mu je mu shafan yasu ba an san bindigar guda da tan rage suka dawo ai za su dawo karɓar ɗaya bindigar za mu san me ko a ce ba mu wannan yaron nan guntun nan ma ni gaba ɗaya fa ban yarda da shi ba wallahi karku da sai mun gyara musu za mu bu bayan sa ai ba uga wayya zai a ce su ci amana ka kuma sannan su ƙara dawowa jikin ka ni na san cewa akwai abin da wallahi tallahi suke kai kan ka sani ni fa ba kan wallasa bane ba a yi mai iyali shi ne ma ni na sani uga wannan haka take a zaune take amma kaga bara mu sauri in kira barde din kawai guntun yaron nan da sun ka taho da shi gaba ɗaya ni ban yarda da shi ba wallahi ai so ne ka barar da shi dan shi ka bari yana wani ciccin magani hello yo barde wallahi kaga yanzu muna tare da uga to gaskiya duk inda kake dai tunda aikin nan da ya maka na san yanzu ka yi da shi dan Allah dan annabi taho yanzu sauri ka zo gida kai sauri ka zo gida ka same mu ga muna tare da uga taho yanzu ga uga ka bi dashi gashi nan yana nan uga ka bi dashi sai ka zo